Sunana Jamilu Adamu Kocila. Ka daina min faɗa rashin mutunci. Sunana Adamu. Me ya kawo ka sai din? Wanda ya kawo na zo in ga amini na da sauran abokan. Kuma na canza maka mata. Mata? Ni so so. Ni so so. Kai. Ni so so. Da wa kuma? Yanzu ka bani wannan matar? Na ba ku. Ku daina ta ganku. To waccan fa? Ha ba. Ina da kebi zango ina son so wannan. Me and my just now. Me and my happiness. Adamu na so ya haɗa faɗa fa. Adamu na so ya haɗa faɗa fa. Ba ruwa Ban na. gane Adamu yana so ya haɗa faɗa ba. Me ya faru zai haɗa faɗa? Ba ruwa na fa. Ban fuskanta ba. How about sweetheart? Ya kake min haka ne? Eh, how about sweetheart?